Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To jama'a mun kawo muku wannan takalmin namu gashi PVC ne, fashion design gashi duba ka ga yanayinsa, ganshi ba wai roba bane, dan wasu sun ga ana lanƙwasa sel ɗinsa za su tunanin ko roba ne, ba roba bane PVC ne, ganshi pure ne. Yawwa muna da akwai ja, akwai baƙi, akwai wannan milk colour ne wannan, ka ganshi? Duk mai buƙata yayi DM ɗina naira 10,000, naira 10,000 ne kacal, gashi nan naira 10,000 ga mai buƙata. Dan Allah ko ba za ka siya ba ka taimaka ka yi mana liking ka yi share na wannan bidiyo namu, ka taimaka. In kai haka ka taimaka wa kasuwancin mu. Mu ma yau mun fara tallan takalman mu gasu nan. Kai maza a siya kafin ya ƙare. Faka ka siya a siya kafin ya ƙare, faka. To mun gode.